أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بعد yan uwa na musulmai na fadin duniya baki daya barka da wannan watan Ramadan, wata mai albarka, watan da Allah subhanahu wataala ya sauka da fiyayyen halittarsa alqur'ani mai girma. Hakika kowa ya sani daga cikin abubuwan da suka inganta cewa ana son mutum ya raya wannan wata da ibadar Allah subhanahu wataala fiye da yanda yake yi a da. To daga cikin abin da malamai suke ainihin gabatar shine idan mutum yana so ya sauka alqur'ani a cikin wannan wata so ɗaya ne ko so biyu ko so uku, ya danganta da yanayin damar da mutum yake da ita, saboda Allah yana cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To kamar yanda yake a lissafe shine idan mutum yana so ya sauke alqur'ani mai girma a wannan wata so ɗaya, duka bayan kowace sallah zai karanta shafin alqur'ani shafi hudu. Inda za ka karanta shafi hudu da azhar da al'asar da magariba da isha, to insha Allah salloli biyar nan za ka rinka karanta shafi 20 a kowace rana. To in za ka karanta shafi 20 a kowace rana, 20 in kai ta so 30 insha Allah za ta baka 600. Shafin alqur'ani 604 ne. To inda haka karanta shafi 600 to hudun na ranar karshe ai za ka iya yin shi a matsayin bonus insha Allah. Haka wanda yake so ya soke su biyu, duk bayan kowace sallah zai rinka karanta shafin alqur'ani 8. Bayan azhar 8, la'asar 8, magariba 8, haka isha ma idan ka kai ta za ka yi shafi 8. To insha Allah za ka yi sauka alqur'ani sau biyu a watan Ramadan. Haka wanda yake son yi sau uku zai ringa karantawa shafi 12 daidai yanayin damar ka inda kake da lokaci, amma mu sani cewa wanda yake da damar da zai yi izu biyu yayi, amma kada kana da daman da zaka izu daya sannan ka fara izu biyu sannan daga baya ka zo ka sare, saboda a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah aikin da ya fi so shine nan abin da aka fi dawwama a kansa ko da ya zanto kadan, da kai gingimo da yawa yanda zaka zo kai kwana uku kana yi sai ka zo ka daina, wannan ka rinka yin kadan wanda zaka dore. Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Wannan shine abin da nake so in ja hankalin yan uwana akai baki daya. Da Allah wanda ya ga wannan bidiyon zai iya share domin yan uwa su masu gani, domin fadakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ya Allah ya ce da annabin sa ka tunatar, domin tunatarwa ba wanda take amfana sai mu'min. Allah ya sa mu amfana da wannan wata mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.